har suka kiyaye abin suke faɗa a matsayin karamarsa cewa a wajen manzon Allah ya karatu sahih bukhari wannan yana daga cikin karamar babansa babansa ya karatu hadisi a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama sahih bukhari wannan kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa raddi me nake so na yi wa wannan shi mushin kora Musa Asad al-Izala ya san cewar in jahilci ne yake damunsa da kuma rashin san wa'inda suka fara karanta ko kuma suka fara ɗaukar ilimi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin ma'aiki da shekaru kusan 800 shine Ibn Taymiyyah. Idan ka shiga a cikin Ilamul Muwaqqi'in wanda shi da kansa yake cewa Ibn Qayyim yake ce mana qala shaykhuna Ibn Taymiyyah shehin muka ya kasance kana yashkilu alayya ahyanan halu man usalli alayhi aljanaiza hal huwa mu'minun aw munafiqun fara'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam fil manami fasa'altuhu an masail adida minha hadhihi almas'ala. Ibn Taymiyyah ya kasance in an kawo mushi jana'iza idan ya masa iskali wajen yi wa wannan mamacin sallah cewar shi mumini ne ko kuma munafiki, a wannan lokacin ba zai sallaci wannan gawan ba sai ya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da zai tambayi ma'aiki akan cewa wannan muminin ko kuma wannan gawon, kafin ya tambayi wannan gawon halinsa sai ya tambayi ma'aiki da cewar fasa'altuhu an masaila adidati, sai ya tambayi ma'aiki da matsaloli marasa iyaka, matsaloli da dama. Minha hazihi mas'ala, daga cikin matsalolin da yake tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai wannan matsalar na cewar wannan gawar mumini ce ko kuma munafiki. A wannan lokacin tukun ma'aiki sai ya ce masa ya Ahmad asharta aw kala alliki du'a bi sharti. Wayannan riwayoyi guda biyu daga wajen Ibn Taymiyyah daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cewar asharta ko kuma alliki du'a bi sharti, yace ya Ahmad, sai da ya kama sunan wai Ibn Taymiyyah. Shi Ibn Taymiyyah fa shi yake bada labari fa, shi da kansa fa yake bada labari. Ibn Qayyim ya nakalce mana wannan labarin shi Ibn Taymiyyah da ya ba su a cikin Ilamul Muwaqqi'in. Shi Ibn Taymiyyah fa yake ce mana in an kawo mishi gawa, wannan gawan in ya masa iskali ba zai sallaci wannan gawan ba sai ya ga ma'aiki. Shar'i ne, shin yana daga cikin shar'i ne in an kawo maka gawa har sai ka ga ma'aiki, ka shawarci ma'aiki akan wannan gawar mumini ne ko munafiki? Kuma kullum ne sai kullum an kawo masa gawa sai ya ga ma'aiki ne? Kullum a kowace sallah, wannan a kowace sallah da zai yi a mamaci sai ya ga ma'aiki? Kuma shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa da shekaru sama da 100 ko kuma shekaru kusan 800 da za a tambayi ma'aiki akan cewa wannan halin gawan mumini ce ko munafiki, ashe kenan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam anan ya san halin gawan, kenan ma'aiki ya san gaibu. Da kuke cewa ma'aiki bai san gaibu ba, tunda shi ya san halin wannan mamacin da cewar mumini ne ko munafiki. Bayan haka ma'aiki sai ya bashi umarni tukun zai sallaci wannan gawan, kuma kafin hakan sai ya tambayi ma'aiki akan matsaloli da dama, yace masaila adida fa yace ya kamata a bayyana mana wa'insu matsaloli ne da yake tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa'insu matsaloli ne ko wa'innan riwayoyi guda biyu daga Ibn Taymiyyah daga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cewar ya Ahmad asharta, wannan riwaya na daya, ko kuma riwaya na biyu au alliki du'a bi sharti. Wa'innan riwayoyin guda biyu sai kun zo kun tabbatar mana wani inganci yake da shi. Ashe ma'aiki da shekaru kusan 800 ya san sunan Ibn Taymiyyah har yana kama sunansa da cewar ya Ahmad. Bayan haka ya ce masa ya sallaci wannan gawan, yayi niyyar akan cewar mumini ce ko munafiki. Kun boye wa'annan ba kwa fitowa dan saboda munafurci da kuma iya yi da kuma dan addini ba dan Allah kuke yi ba, sai ku fito da wa'ansu malamai ku ce ai ga malaman su suna karanta wajen ma'aiki sallallahu Sahih Bukhari, sun karanta ai Sahih Bukhari hadisi ne na ma'aiki wanda ya koyar da shi ko kuma ya faɗe sa. Ko da ya koya ko kuma ko da shehinan mu in sun karanta Sahih Bukhari, abu ne wanda ma'aiki ya karantar da shi ko kuma ya faɗe sa, ya sake karatu a wajen ma'aikin. Gashi Ibn Taymiyyah abu ne wanda ba a sani ba, mas'ala au masaila adida innan wani masauri ne ba mu sani ba.
saboda bai ce hadisansa ba. Kuma gawa nan ba sharɗi bane a cikin musulunci sai an san halin gawon, shi munafiki ne ba za a sallace shi ba ko kuma shi mumini ne za a sallace shi da hali kaza. Wa'annan me yasa ba za ku fito ku bayyana shi ba? In ka isa ka fito da na Ibn Taymiyyah da shi ya karanci a wajen ma'aiki directly, matsaloli da dama innan ku fito ku bayyana shi wa'annan ma. Wannan wani irin yaudaran mutane kuke yi? Sai ku koye na ku koyar da shi, kuma in mun gaya muku ma ba ma kwatanta wannan abu, ba kwa ma kwatanta shi, ba kwa ma kwatanta shi balantana ku nuna wa duniya cewa kun ji wannan maganar. Sai in an yi magana akan shehinnai sai ku ce ga karaman shehinnan su har a gaban ma'aiki ma, ko kuma bayan ma'aiki yayi wa Fatima ana karatu a wajen su kaza. In kun isa ku fito ga na Ibn Taymiyyah ma ku zo ku karanta shi. Na ɗaya kenan. Yadda suka raina wa mutane hankali fa ƴan izalan nan, hatta ba ma Ibn Taymiyyah, hatta ba ma aiki ba, hatta ba shi Ibn Taymiyyah da yake karanta ilimi ko kuma yake tambayi ma yake sanin bayan wafatin sa da wayan su musali ba, hatta shi Ibn Taymiyyah da kansa bayan mutuwansa ana tambayan sa, ana karatu a wajensa, ana daukar ilimi a wajensa bayan rasuwansa fa Ibn Taymiyyah. Wannan maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ya nakalce shi a cikin littafin sana'ar ruhu, yake ce mana kada haddasa ne gairu wahidin mimman kana gaira ma'ilin ila Ibn Taymiyyah annahu ra'ahu ba'da mautihi وسأله عن شيء كان يشكل عليه من مسائل الفرائض وغيرها فأجابه بالثواب وبالجملة، فهذا أمر لا ينكره إلا من هو أجهل الناس بالأرواح وأحكامها وشأنها. kaga wai Ibn Taymiyyah fa bayan mutuwansa makusancinsa wanda suke kusa da Ibn Taymiyyah suke ganinsa, suna tambayansa, suna ɗaukan ilimi a wajensa, suke tambayansa a matsaloli wanda sun yi masa iskali daga cikin matsaloli na farillai. Ibn Taymiyyah ya ba su amsar gurgudun daidai da abin da suka tambaye sa, yake ba su amsa, suke ɗaukan ilimi a wajensa bayan mutuwansa. Wani daraja ne shi Ibn Taymiyyah ya samu wanda ma'aiki bai samu ba bayan mutuwansa ko kuma bayan rasuwansa ana ɗaukan ilimi a wajensa, shi Ibn Taymiyyah almajiransa suke ɗaukan ilimin sa. Ma'aiki wannan darajan bai samu waliyai in sun yi wafati ko kuma in sun yi karatu a wajen ma'aiki ku nasabta da cewar ga ƙarerayi ga kaza. Wannan in ka isa ka fito ka karyata wannan ma, in ka isa kai Musa Asadul Izala ka fito ga Ibn Taymiyyah shi ma yana karanta, yana daukan ilimi a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan shi Ibn Taymiyyah yayi da'awar wannan kusan shekaru 800 yana daukan ilimi a wajen ma'aiki kuma yana tambayin sa da matsaloli da dama. Kuma bayan haka shi Ibn Taymiyyah da kansa bayan mutuwansa almajiransa suna daukan ilimi a wajensa, ilimi na farillai ana tambayansa ya bada amsa daidai. Wannan kun goye shi a cikin littafanku, a cikin arruhu ana karanta shi, a cikin ilan muwaqqi'in ana karanta shi. Ba ka fito ku bayyana mutane sai ku dauki na wayansu malamai ga karaman waliyansu a fuskan iskiranci kuke zagi malamai. In kun isa ku fito wayannan ma ku kare shi. Wannan wani irin rainin hankali ne kuke wa mutane? Jahilai ba ku san komai ba, kai wannan kam jahilin ma muraqqab a cikin jahilai. Wai in na ce mishi jahili mutane wai suke cewa wai ina zakin so ina masa rashin kunya. To shi da yake zagin waliyai malamai hujjoji musulma shehinnanmu, shi kuma kenan shi ya samu banza kenan, ya samu bilis. Wannan wani irin hankali ne yan uwa kuke mana da kuma mabiya kuke abin da kuke wa mutane? Dan haka shi jahili ne ko kun so shi jahili ne. Wallahi ya kamata ka zo ka dauki ilimi a gabana, a gaban ire-iren mu ku zo ku karatu in ba ku san karatu ba, in kuma ba ku san abin da yake kunsa a cikin gidanku ba wanda aka faɗa, ku zo ku dauka a wajen gaban mu za mu koyar muku duk abin da kuke kalubalanta yan ɗarika dukka ba, duk waɗansu karamomi da kuma darajoji da ake faɗa a cikin ɗarika da kuma sufaye. Idan kuna jayayya da su ku zo mu yi magana da ku. Jahilan banza irin ku ba kuma iya jan baki ku karanta shi ba, kuna ta yi wa mutane shiririta. Dan haka idan ka isa ka fito wannan ma ka karyata shi, in ka isa, in ka haifu na ɗa namiji, wannan aishi min banza ne. Wai a wannan bakin naka ne wai kake neman malamai wai su zo su ku zauna da shi, kake neman malaman mu wai ku zo ku zauna. Wani irin hankali ne za ku yi magana? Da dakikanci ne za ku yi magana ko kuma da ilimi? Su kam ilimi ne suke, kai kuma daƙiƙin jahili ne. Daƙiƙin jahili ne, wai kai ne wannan, wai kai wai zaka cire kusakurai na Maulana Shehul Islam, wai zan cire kusan abin nan kuskurensa da kuma abin nan